zai ban san wannan ba a ce a hana mutane sallah. Wannan jin musulunci zai shar'anta sallah ta wata rana ta dawo ta zama musifa, haduwar musulmi ta zama tashin hankali, zama yaduwar cuta. Wannan sallar ba za ta yi ba. Hadisin sallu fi rihalikum kuma a shi wannan reality ne ba ta hamini ba. Wannan kage ne ake so a ɗauko hadisin aliƙa shi a wannan sallu fi rihalikum. Wannan yakin tabuka abin da aka je kai hudaybiya a hanya sai aka yi ruwa da ƙarfi, sai kowa ya saka darbuka aka sa haimomi, sai annabi sai ce to a fito a lokacin ana wannan maka ruwa ai sallah ba zai yi ba. sai ce bilal radiyallahu yayi shela cewa sallu fi rihalikum, ko a cikin haimar da yake sallar ana ba zai yi a haɗu ba. to suka ɗauko akwai abin da babu tabbas, babu wanda zai ce wannan haɗuwa ce take haɗa wannan cutar. duk wanda yana Amurka ta je ta kama shi wa ya ɗauka ya kai, an cewa a daina musafaha da hannu. An haɗa sai wannan ya haka da gwiwa hannu ya haɗa da wannan, wai an gaisa kenan. ka ji abu kawai wasan yara mala. ai su allazina amanu wa tadma innu qulubuhum bi zikrillah. in ka san akwai Allah to baka da firgita, babu abin da ya isa yi wani tasiri sai da izininsa. in ku na zai kama ka to ba inda zai karbe ka alam sai wannan abin ya sa. in kuma ya kare ka ba shi ita duniya ce ta yau ta riga ta shiga cikin alfasha. annabi sai ce ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha ila fashafihim wada'u wal auja allati lam takun fi aslafihim. to duniya haka take yau, wanda duk yace a rabu da zina a zama mutane to shine abun gargima. to ko haka Allah ji wa duniya dukkan makaman da za a yi ba zai magani ba, sai wanda ubangiji nan da yake da yace ga yanda za a yi, sai an samu san kan sai a koma a gyara sai ya cinye abu. amma Allah ya kalubalanci duniya yau ai duk musifar da yake hada kasashe da ita na ruwa da girgizar kasa na aman wuta da dutse zai dinga yi, sai zama ita kadai ya shafa. amma wannan da Allah ta sai ka tilliri to ai ina to ya ba imani to yake jin daɗi yana kashe mutane yana tada fitinu a duniya. a yanzu wannan abin da ake ciki fitinin duniya gaba ɗaya sun kwanta. wanda suke haɗa su Allah ya haɗa su da abin da ya sha kansu. amma su Saudi Arabia yanzu ba abin yi sai ka barwa mai ɗakin. ai matsayin mu yau matsayin Abdul Muttalib ne shine kawai yawa matsayin Abdul Muttalib ne. Abraha ya zo zai rushe Ka'aba ya kame masa raƙuma, ya je gwagwarinsa aka gabatar da ce raƙuma na zo ka ba ka ban mamaki da ana ganin ka da kima ka fada ido na ke saboda ne ce saboda na zo rushe ɗakin da yake alfaharin ku da iyali ku da kakanni, amma baka magana ba ce wannan raƙuma na wani sai zo roƙi alfarma ka ba ni, amma ɗaki da me shi in yi so ya baka in so ya hana ka shikenan haka yake ɗaki. wannan za ku ga yadda za a yi, shi za a barwa in ya so da abin da ya so zai yi. mutane su daina ci da zuciya, daina wani kame wannan gurin nasa ne, ba wanda zai sa masa baki, shi ba wanda zai ba shi shawara. sannan ya fi kowa ƙarfi, shi an ɗauke wannan guri a waye gari ba a da wafi. amin wannan abin da mutane za a dinga yi sai a koma ga Allah. sai sa dama an sha faɗa in musifa ta taso sai a samu waɗansu su dinga yin salatu tasbihi cikin dare, to sai su kwaci duniya su karɓi mutane. saboda abin da ya taso na tattalin arziki da karewar abubuwa da sai taɓa kowa, to Allah ya tsaye da wannan abu. mutane ɗaiɗaiku 'yan kasuwa to suke kawa da kuma abin zai tsaya, ta shiga matsala. kuma yanzu an fara neman hana shigar da ƙasa kayi wannan ya shigar da kansa wannan, amma yau na ga sun ce banta wannan, saboda in aka yi wannan wata ɗaya duniya za ta galabaita. jiragen sama ba mai shiga ba mai fita, kaga an yanke juna. harkar kuɗi da ake samu na sufuri ba
wanda suke zuwa su kai kuɗi su je can su yi mu'amala su kai kuɗi su siyo su kawo ya tsaya. Fetur inda ake amfani da shi abu ya dakata. To yanzu nan ga rashin lafiya kuma sai abu ya faɗa duniya gaba ɗaya. saboda haka abin nan sai a yi addu'a. Mutane wanda suka samu dama su dinga salatu tasbihi da daddare na musifa Allah ya katse ta, ya takaita musulmi, ita musulmi magani ya sa akibarta ta zama nasarar musulunci ce da kuma karyewar kafirci a doron kasa. Yanzu sun ga iyakarsa sun ga iyakarsu, sun ga ba wani wanda ya isa, wanda duk ya isa sai Allah ne ya bashi.